Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan channel mai albarka Sharifawatech. Ga wanda wannan ne zan sa na farko idan na mana subscribe, sannan idan na mana ƙararrawar sanarwa domin sanar da shi sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Insha Allah za mu koya muku yadda ake canjin payment method a Binance insha Allah. Kamar yadda kuke gani yanzu za mu je kai tsaye. Wannan shine Binance, so za mu shiga saboda wasu suna complain din cewa wasu bankunan in suka saka su a matsayin payment method so ana musu caji da yawa. To wasu sai kaga su ba su sanya za a yi su canza payment method ba, ma'ana in za a tura musu kuɗi daga Binance za a tura musu kuɗi zuwa account ɗinsu na banki, to suna so su canja account ɗin da za a tura musu. To shine muka ga ya kamata mu yi bidiyo akai yadda za ka canja payment method, ka canja account ko kuma ka sa different payment method. In ka tashi za a tura ma kuɗi sai ka yi selecting ɗin account ɗin da ya fi ma daɗin aiki, wanda ba sa ma charges da yawa sosai da sosai. To kamar da kuke gani wannan shine interface na Binance. So daga sama sai ka yi clicking a nan gurin kenan. A nan kamar da kuke gani in ka yi clicking zai baka options kamar haka gashi nan. To idan ya kawo ka nan gurin sai ka scroll down, za ka ga an saka payment methods nan kenan. To sai kai clicking a nan gurin kamar da kuke gani, sai kai clicking. To zai kawo ka nan gurin, zai ce ma P2P payment methods, P2P notifications, P2P help center, P2P user center, add sharing codes ko kuma switch mode. To abinda za ka yi sai ka je na farko wanda aka sa P2P payment methods sai kai clicking kenan, ma'ana add. Zai kawo ka nan. To kun ga yanzu wannan shine akwai payment method guda ɗaya wanda muka saka gashi nan. So idan muna so mu canja payment method mu saka wani ko kuma mu saka different payment method, to wannan hanyoyin za mu bi wajen saka different payment method. To yanzu muna so mu ƙara saka wani payment method ɗin ba wannan ba. Muna so idan za a tura mana kuɗi mu dinga amfani da different payment method, tunda selecting kowa ya riga ya sani dama selecting ake yi. In ka tashi ka je za ka sai da abu a Binance, za a tura maka kuɗinka zuwa account ɗinka na bankin, to za ka selecting ɗin bankin da kake so a saka ma wannan kuɗin. So za ga wasu yawanci guda ɗaya ne da su kasal. To idan kana da bankuna da yawa ko kuma wanda kake saurin karɓar alert da shi, wanda ya fi maka sauri ko kuma wanda ba sa maka charges, to sai ka ɗauko shi sai ka saka shi sai ka dinga amfani da shi. Don gaskiya wasu bankunan za ga an turo ma kuɗi suna charges sosai, kaga an caji 500 wata ran har 1000 ma da sauransu. To kaga in kana so ka canja, to wannan hanyar zaka bi domin ka canja, domin ka saka bankin da ba sa charges da yawa gaskiya. To in ka zo nan gurin da ya kasa ga wani guri nan an sa add payment method, sai kai clicking. In kai clicking zai dan yi loading kaɗan, so zai kawo ka nan zai ce ma recommended bank transfer, sai kai clicking akan wannan yellow button din kamar yadda kuke gani. So in kai clicking zai kawo ka nan gashi nan name already nan sunan ka ma ya hau. So sai ka saka bank account number, ma'ana account number bankin da kake so ka canja kenan. Ka saka bank name, shi ma sai ka saka ma'ana sunan bankin da zaka dinga amfani da shi, sunan banki. Sai kuma account opening branch, sai wanda is optional ne amma zaka iya sakawa da sauransu. To yanzu kai tsaye bara mu je sai mu nuna muku. Yanzu misali kun ga nan bank account, bayan ka gama sawa sai ka danna akan confirm kamar yadda kuke gani, sai ka danna akan confirm. So za su turo maka da code through wato ainihin phone number ka, sai ka danna send code. Sai mu dan jira. To kun ga gashi nan ma har code din ya zo. To sai ka copy ɗinsa sai ka paste shi a nan gurin, sai ka danna submit. To shikenan successful, wannan banki ya hau kenan. Ka gani you have successful added an account. Suna gaya ma kenan Binance sun ma message suna gaya ma ka yi adding payment method. To kun ga wannan shine yadda ake adding payment method. Zaka iya sa different account. In ka ƙara danna add payment method, za su iya ƙara baka dama ka saka different account kamar guda 3, 4 har zuwa 5. Kun gani za su iya baka dama ka saka different bank da kake so kai amfani da shi. To in dai zaka saka ko zaka ƙara, wannan shine yadda zaka yi kai adding din payment method kamar yadda kuke gani. Yanzu in muka koma za ku ga gashi nan, za ku ga wannan ya ƙaru, da guda ɗaya ne amma yanzu za ku ga cewa mun ƙara guda ɗaya. To saboda haka za ku ga mu shiga
payment method. Kun gani yanzu da a maimakon muka shiga za ku guda ɗaya ne, to kun ga yanzu guda biyu sun hau, ga na farko ga na biyu. Kun ga yanzu na farko wanda muka saka yanzu ya koma sama, shi kuma wanda yake da ya koma ƙasa. To wannan shine yadda ake yin adding payment method a Binance. Idan kana so ka yi adding payment method a Binance, to wannan hanya za ka bi domin ka yi adding payment method a Binance. Mun gode.